Assalamu alaikum. So ina so masu MEMEFI waɗanda suka yi account biyu kuma sun rasa yadda za su yi, so wannan hanyar za su bi insha Allah. Idan ka san kayan MEMEFI account biyu, so wannan bidiyon naka ne. Da fari abin da za ka yi bayan ka yi connecting MEMEFI ɗinka da wannan da OKX ɗinka ta kan wayarka, normal kan wayarka gashi kamar yadda zan muku misali. So bayan ka connect ɗinta da wannan wallet ɗin, idan ka ga OKX ɗinka tana yin ma wa'innan abubuwa, abinda za ka yi, kun ga kamar nan ta ƙi buɗewa, so da fari ka je ka kunna VPN. Bari mu je mu kunna VPN. So kamar da kuke gani gashi zan kunna VPN. Gashi dai yana connecting, so kun ga ya connected. So in ka ga tana maka wannan hakan ta ƙi wucewa kuma kamar haka, so insha Allah in dai ka kunna mata VPN za ta wuce. So kun gani ina kunna VPN ɗin gashi ta wuce. So bayan ka yi connected ɗinta da normal wannan ɗinka, to kuma sai ka tunani a'a to ai ina da ragowa ya zan yi. So abinda za ka yi shine sai ka tafi Play Store direct. Yawwa ka Play Store sai ka taɓa searching. So bayan ka taɓa searching sai ka yi searching ɗin super clone gashi nan. So in ka taɓa shi za ka yi install ɗin shi, ko wannan ko dual space kun gane, ko dual space pro. So shi ma sai ka install ɗin shi idan wancan bai yi ba kenan. So ni gaskiya da super clone zan yi aiki, sai ka danna open. Sorry, network namu ne fa ba shi da kyau. So in ka danna open, ku yi haƙuri fa. Yawwa open. So bayan ka danna open za ka taɓa nan gurin. Nan already ga OKX nan wacce na ɗauko. Na ɗan yi gwaji da ita ne. Na ɗan yi gwaji da wannan OKX ɗin. So abinda zan yi yanzu zan ɗauko wata OKX ɗin, tunda kai already ka riga ka yi. Tunda already ka riga ka yi da wancan ta kan wayar. So sai ka taɓa nan gurin, za ta baka duk wani application da ke kan wayarka. So za ka ɗauki iya OKX kaɗai. So in ka ɗauka tunda ita za ka yi aiki, za ka ga nan in ka ga ta yi ma haka to alamun ta yi adding kenan, sai ka yi, ko da bug ne za ka iya yi. In kuma ka danna start za ta buɗe ma direct. So kun gani suka ce ga OKX to ita wannan already na gama da ita. Wani account ɗin na yi wa misali nake yi. So wannan ma wani account ɗin kuma zan yi wa, kowace tana zaman kanta ne a nan gurin. So in ka buɗe, za ka buɗe ta normal kamar yadda ake buɗewa. Bayan ka yi creating ɗin OKX wallet ɗin, so kun ga gashi nan za ta fara aiki. Za ka yi creating ɗinta normal yadda ake creating OKX wallet kamar yadda ka yi ta asalin. So kun gani, so wani lokacin suna sa haka, wani lokacin kuma suna sa OKX exchanger, OKX wallet. So in ka ga ta sa maka OKX exchanger, OKX wallet nan gurin, sai ka danna nan gurin OKX wallet ɗin. So in kuma ka ga ta sa maka kawai sai ka sai ka danna inda aka rubuta simple ɗin nan. So in ka danna simple ɗin za ka ta baka Web3 wallet a nan gurin. Web3 wallet kana taɓa wallet ɗin za ta bayyana. Kun gane? So kamar da kuke gani suka ce in create. Nan zan yi create wallet ne. Kun gane? So ga create. Na danna create. Gashi nan zan yi create. Nan ina yin addu'a inda ma ba su iya buɗewa ba. So bayan ka danna create wallet za ka yi sa password guda 6 a nan gurin. So bayan ka sa password ɗin guda 6, lambobi kawai, ko da lambobi ne ka sa musu. So gashi nan suka ce wallet tana creating a halin yanzu. So ka ɗan yi haƙuri, network nan ba shi da kyau gaskiya, za ku ga baya tafiya yadda ya kamata. So sai ka taɓa wannan manual backup ɗin, za ka yi musu backup bayan ka yi creating ɗin wallet kenan. So ga creating wallet ne sai ka taɓa ga backup nan sai ka yi continue. Bayan continue za ka taɓa understand, duk dai ka taɓa musu waye duk dai ka taɓa musu. Duk ka taɓa musu understand. So nan suka ce backup seed price, sai ka taɓa, sai ka sa wannan key ɗin da ka sa guda 6. So bayan ka sa ka taɓa confirm, za su baka dama wannan gurin kana taɓa shi, key ne zai buɗe. Key ne zai buɗe wannan passphrase ɗin guda 12. Wadan nan na turanci za gani guda 14. Wannan abun su ne key ɗinka na wallet ɗin, za ka yi saving ɗin su ka ajiye, kuma ka rubuta ka ajiye, saboda in suka ɓace kafin lokacin MEMEFI to za ka yi asarar MEMEFI ɗinka.
so kana taɓawa za su bayyana. So bayan ka taɓa wannan abun ya buɗe, zan ɗan ƙarasa bayanin, sai ka taɓa za ka samu wata waya ka ɗauke su hoto, sai kai musu backup tukunna. Backup ɗin shine za ka ɗauki abun hoto da wayar wani a kusa da kai, sai ka taɓa continue. So in ka taɓa continue haka suna tambayar ka word ta kaza, sai ka duba a nan sai ka sa musu word ta kaza, ka gane? So haka dai abun yake. So bayan ka gama sai ka zo nan gurin, sai ka taɓa check MEMEFI airdrop ɗin misali. So a nan gun ne za ka yi linkin ɗin shi da telegram ɗin naka na biyun kenan, tunda ka riga ka yi da na farko. So sai ka taɓa, kun gani sai ka taɓa. So bayan ka taɓa wannan abun zai wuce, in ka taɓa gurin connect telegram nan zai wuce. So bayan ya wuce zai ɗan tsaya yana searching kamar haka. Idan ya gama za ka taɓa continue. So idan continue, idan ka taɓa continue za ka taɓa nan gurin, za ka zaɓo Najeriya, za ka yi searching ɗin Najeriya, gashi zan typing. So sai ka paste ɗin wannan number wayar taka, ko kuma in ce ka rubuta ta, kun gane? Rubuta ta za ka yi, banda ziron farko, kun gane? Banda ziron farko, yana ƙara mai ita, ka cire ziron farko ɗin. Yawwa, so sai ka taɓa next. So yanzu sai mu tafi cikin telegram ɗin nan wanda ka sa number wayar tashi. So ga ma telegram ɗin. So yanzu haka gashi sun turo saƙo, gashi nan telegram something ɗin nan. In ka taɓa za ka ga suka ce gashi nan dai haka, zan saba umarni. Sun nemi umarni ne, sai in ce confirm, ni ne nan. So kana taɓa kun ga gashi ka ce accepted. So sai ka yi minimizing, sai ka koma cikin wancan clone apps. Kamar da kuke gani ga ma clone apps, sai ka taɓa accept. So kana taɓa accept ɗin nan, kawai za ka ga balance ɗinka ya bayyana wannan ɗayan account ɗin. So haka za ka yi musu, insha Allah. Ka yi different wallet, amma in ka ce za ka yi a cikin nan, to duk wallet ɗaya za su gani, za su yi cancel ɗin account ɗinka. So wannan dai shi ne, Allah ya samu dace.